wayarka tana jinkiri in kana aiki da ita, to kai wannan trick din mai sauki, saboda wannan abin yana faruwa da mutane da yawa. Suna aiki da wayar su sai ka ji wayar su tana rikewa, tana makalewa, ba ta aiki yanda ya kamata, ba ta sauri. To idan kana son ka gyara wannan matsalar, ka biyo cikin bidiyon nan dalla ka bi duk abin da na nuna maka, zaka gyara wannan matsala insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyon. Ga setting sai ka yi duba gurin da aka saka my phone gashi nan my phone, sai ka taba shi. Idan ka taba shi sai ka yo ƙasa sai ka duba gurin da aka saka version info din nan, version info sai ka taba shi. Idan ka taba gurin version info zai nuna maka gashi nan model, serial number, shade, iOS version, building number. To ba wanda zaka taba sai building number din nan, build number shi zaka taba, ka taba shi sau uku, to wannan dinka developer option naka zai fita. Sannan sai ka yo back, ka ƙara yin back, sai ka je can ƙasa gurin da aka rubuta system na wayanka gashi nan, ka taba gurin system na wayanka. Ni zan taba nawa. Idan ka zo ka taba system sai ka yo ƙasa, gashi nan developer option na wayanka ya fita. Idan baka yi wancan tabawa sau uku ba zai fita a wayanka ba, amma in ka taba sau uku to kana zuwa nan gurin zaka ga developer option, saboda komai na sirrin wayarka yana cikin nan. To kana taba developer option wannan na ƙarshen sai ka taba shi. Idan ka taba shi sai ka yo ƙasa dai can ƙasa mu yi ƙasa, mu duba gurin da zamu yi aikin mu zai kama a wajen. Yo ƙasa dai, yawwa. To idan ka zo nan wajen gashi nan window animation skills gashi nan. Idan ka taba shi, to idan yana off to sai ka dawo da shi, ka taba shi, ka dawo da shi 0.5x din nan gashi nan 0.5x, wannan wanda na taba 0.5x. Idan a animation skills 1x yake to ka rage shi, ka mai da shi 0.5x. yawwa. Idan ka taba haka, sannan shi ma transition animation skills sai ka taba shi ma idan yana off ne ka dawo da shi 0.5x. Idan kuma yana wannan animation skills 1x ne, shi ma sai ka rage shi, ka dawo da shi 0.5x. Kana taba haka to wayarka za ta dinga zama normal, ba za ta dinga yin tracking tana nauyi ba, wayarka za ta zama cikin lafiya lau. Amma kai hankali, cikin gunnan ba ko ina ake tabawa ba. Gashi nan zaka duba window animation skills sai transition animation skills, kar ka taba ko ina, dan idan ka taba wani gurin, nan gurin hatsari ne. Duk wani hatsari na cikin wayarka yana cikin nan. Duk wani abu da za a yi wayarka ko kuma ka yi wayarka ka sa ta wani abu da baka taba ganin shi ba, to yana cikin wannan gurin. Ka ba hankali domin tabawa. Nagode. Ka yi subscribe domin samun sababbin ideas na sirrin waya. Nagode.